بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا غنا الجمعة 29 watan Zulqa'ida, hijirana da shekara 1442, wanda ya daidai da 9 ga watan Jiye miladiya shekara ta 2021. hadisin mu na yau, ana Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. فقالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. رواه البخاري والترمذي واللفظ للترمذي. hadisin mu ne an karbo shi daga babban sahabi Abdullahi bin Abbas, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gabaki daya. Wannan babban sahabi Abdullahi bin Abbas shine ya rawaito yace manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yace ma min ayyamin al-amal as-salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. babu wasu kwanaki wanda a cikin su aikin kwarai yafi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala fiye da wannan kwanaki guda goma, ma'ana fiye da kwanakin goma farko na Zulhijja. fa qalu ya rasulullahi wal jihad fi sabilillah. a lokacin sahabbai suka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya rasulullah, ko da jihadi ne mutum zai fita ainihin cikin hanyar Allah, ma'ana cikin wasu kwanaki na daban. faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ba su amsa da cewa walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi ne mutum zai fita cikin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay. sai fa kadai mutumin da ya fita da ranshi da dukiyar shi bai dawo da komai daga cikin wannan ba. ma'anar hadisin kenan ta kai ce Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu kenan wannan hadisi ya nuna mana ainihin irin falala da irin daraja na kwanakin goma farko na Zulhijja wanda suke tinkaran mu. tana yiwa wata ya tsaya gobe ko kuma banda gobe, ala kulli halin dai watan na dab da ainihin tsayuwa. wannan kwanaki guda goma na watan Zulhijja a cikin su ne aikin kwarai yafi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala fiye da kowane kwanaki a cikin ainihin shekara. ma'ana idan ana magana kwanaki ana magana ainihin ini to cikin wannan ini guda goma ainihin na watan Zulhijja su suka fi kowane ini albarka a cikin shekara, saboda a cikin su ne ke da kwai inin ranar Arafa. idan kuma ana zancen darare, to dararen goma na ƙarshe na watan Ramadan su kuma sun fi kowane wata ainihin darare a cikin shekara, saboda a cikin su ne ke da kwai daren Lailatul Qadr. kenan wannan kwanaki da suke gaban mu yi kokarin ganin cewa lalle mun aikata ayyuka na kwarai a cikin su. idan mu iya azumta su duka ko kuma mu azumci wani sashi daga ciki, mu karanta alkur'ani a ciki, mu yi wata ainihin sadakoki, taimako na ainihin miskinai da marayu da zawarawa, hakanan kuma da sada zumunci da sauran ayyuka na kwarai kala-kala. mu kokarin ganin cewa lalle wannan kwanaki mun ribance su kafin suke wucewa. kwanaki ne guda goma, kada mu bari su ainihin su wuce hakanan ba tare da mun shirka wani alkhairi a ciki ba. tana yiwa su ne kwanakin goma na Zulhijja na ƙarshe da zamu gani a rayuwarmu baɗi. Allah kaɗai ya san wa zai ganshi wa abba zai ganshi ba. kenan wanda suke gaban mu na yau din na ainihin banan ga mu kokarin ganin cewa lalle mun ribance su ta hanyar aikata ainihin aikin alkhairi kala-kala, kada mu bari ainihin su wuce gare mu hakanan ba tare da ainihin mun ribance su ba. hakanan kuma ya zo a cikin hadisi cewa duk wanda ke da niyyar yin layya, sawa'un mace ce ko namiji ne, to idan watan Zulhijja ya riga ya tsaya, wannan mutumin kada ya ciri komi daga jikin shi, sawa'un gashi ne ko akaifa ko fata, kada mutum ya ciri komi ga jikin shi. kenan ga duk wanda ke da niyyar yin layya, idan mutum na son yin aski ko kuma mace tana son ta je ta yi ainihin kitso, mutum ya kokarin yin shi tun yau din nan kafin faduwar rana, saboda tana yau idan rana ta fadi a ce an shiga cikin watan Zulhijja idan an ga wata kenan wanda ke da niyyar yin aski ya je yayi. hakanan mata wanda ke da niyyar yin kitso idan tana da niyyar yin layya, saboda wani bi wajen yin kitson nan ana rasa wani bangare na gashi, kenan kamar mutum ya ce wani abu ne cikin gashin shi, kenan mutum ya ganin cewa ya gabatar da wannan. ko kuma mutum wanda ke da niyyar yin ainihin layya yana iya cire a kaifan shi tun yau, amma idan wata ya riga ya tsaya, to kada mutum ya taba komi daga ainihin gashin jikin shi. wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani, amma ga wanda ke da niyyar yin ibada ta yin layya.
wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Ina roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ba mu ikon ainihin ribantan wannan kwanaki guda 10. Allah ya kai rayukanmu a ciki muna masu rai da lafiya da imani. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ba mu ikon da dama na aikata aikin alkhairi kala kala a ciki. wannan kenan. Kada mu manta yau muna ranar juma'a, mu yi ta salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam a koda wani lokaci, musamman ma a cikin wannan rana ta juma'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. هكذا نكون مكرنت سورة الكهف متفي جمعة دوري bayan muyi wanka muyi ado mun sa turare. wannan ga maza kenan, mata kan haramun ne a gare su fita cikin ado da turare, za su tafiya juma'a ne ko kasuwa ne ko ma ina ne. idan ado za su yi da turare sai su yi shi a cikin ainihin gidajensu. hakanan kuma cikin wannan kwanaki mu yawaita ainihin kabarbari, mu yawaita ainihin zikiri, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, walillahi alhamd, da sauran zikiri da salatin annabi sallallahu alaihi wa sallam. wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin bayan shi nagari wanda suke sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. inda muka yi daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya karba da gare mu, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. marigaya daga cikin musulmai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. mu da muka yi saura Allah subhanahu wa ta'ala ya raya rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. musulmi da ke cikin walhalu kala kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci da bacin rai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya biya mana dukkanin bukatun mu duniya da lahira a cikin sauki. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.